farko za mu so mu ji tarihin rayuwar Fadar Bege, a dunkule me za a ce game da hakan? To, tun yana ƙaraminsa yake nunnuna abubuwa iri-iri waɗanda bai kamata shi ina yaro a san wani abun ba, amma ina yi. Ni kuma saboda ike ni na haife shi, saboda kan na maida maganar ma a ce ko dan ni na haife shi shi isa. Amma Umaru tun da ka haife shi, wani abun in ya yi shi ba za a ga ƙanƙani ne ba. Abu ne babba zai yi shi, sai dai in ta mamaki na ni kaɗai. Kuma Umaru bai taɓa ganin kayan wani yayi sha'awa ba. Kuma Umaru bai taɓa yi wa kowa rashin kunya ba. Kuma Umaru makarantar Kur'ani na saka shi ya yi, saukarsa biyu ma. Ya yi kuma ta boko, ga abokansa nan ya yi bakin ƙoƙarinsa. Iyakaci kenan. Muke tare da shi tun ina 42 muke tare, har babansa ya rasu ma bai san shi ba. To kuma cikin yardar Allah da ike hankali, idan mun taho na ga wani almajiri ina zama daidai kan hanya, ina ce sun yi kama da babanka Umaru. In muka zo za mu shige sai in sha gabana in riƙe ni ice sai na bai wannan almajiri sadaka. Tunda kin ce sun yi kama da babana sai kin ban kuɗi na bashi. Daman nake guzurin kuɗin, sai mun zo daidai gunsa in ɗauko in danƙa mar ije i durƙusa i bashi. Ga abokan ku nan duk da kuka taso, kun taɓa ji Umaru yayi faɗa da wani? To haka yake. Har ya girma bai taɓa cin kayan wani bai biya ba. Ba a taɓa kawo min ƙararsa an ce yau ga wannan i ci wa mutunci ba. Kuma maganan nan ta 'yan uwa da sai da na tambaye shi na ce, Umaru ni na haife ka don Allah a cikin 'yan uwa, me aka yi maka ne kai wa 'yan uwa haka? Sai ice wallahi ya Gwaggo ni ma dai na yi waƙan nan amma ba abin da aka yi min. Bai taɓa fushi da kowa ba, bai taɓa ɓata da kowa ba. Tunda Allah isa na goya shi har izo munzalin aure, ba wanda ya taɓa kawowa ƙararsa. Ga sa'o'insu nan tare suka taso. To abin da na riƙa kenan. An ce tun yana yaro kina mai addu'a, ko in kika ga wani babban mutum ki ce ga ɗana a yi masa addu'a Allah ya albarkaci rayuwarsa. Duk kina tuna irin wannan abubuwa? Ni ban yi wannan ba. Shi duk maganar Sharif Sa'adu da ya faɗa wallahi Aminu ban san ɗaya na yi ba. Ban gane tambayar da ya zo a mota. Ya ji ƙasidinsa wai a Kano, sai ita Wudil izo ike cewa do Allah ina ko yaron nan ai wanda ike ƙasidan nan aina ne ike, an ce a wajen tasha. Wani yaro ice ni na san gidan, ice to do Allah zan ari yaron nan ya raka ni gidan Umaru Fadar Bege, zan je mu gaisa. Shiga cikin motar Sharif Sani suka zo, ni kuma na je gidan. Sai wani yaro izo ice wai Fada wai ana salama da kai wani mai mota. Na ce mota kuma? Ice ka ji ya Gwaggo. Na ce to yanzu dan wani ya zo da mota ina nema na tafiya zai da ni? Na ga kin raunana kin ce wai wace mota? Mai mota ne izo neman Umarin? Ice dariya ya ɗauki kujera ya ɗauki darduma ƙarama ta sallah ya tafi wurin Sharif Sani. Sharif Sani ice kasar ɗinka na ji nake so, ina so na zo zan saya. Sai ice to ya ebi guda 6 ije ya kai mar, ice to wannan a nawa ike? Sai ice ban baka waɗannan kasan suna, ban baka dan kaman kuɗi ba, na baka ne a darajar da ka zo guna har ka nemi wani abu a guna, na bar maka su har ga Allah. Ina gidan. Sharif Sani ya karɓi yayi godiya. Ice to ni ma amma ina buƙatar ka, wanda wannan sati
satin gaba ina so ne ma ka zo kai min wa'azi kuma zan tara jama'a ta zo ta ji. Duk ina zaune aka yi, to shi kenan ice to Allah ya kai mu. To ni a cikin yaransa ma ban san aka dinga bi da babur guda biyu, wannan wannan unguwa wannan suke faɗa har tasha, aka cika a gidan Umaru. Sharif Sani ya yi wa'azi, ya raka shi to sai a kwana a tashi ita mata bata rasa ci ba, bata rasa sha ba, albarkar Allah da ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ta dinga sauya mar hali marar kyau, ta ice to ke mai idame ki ne? Sai ta ce wai aiki za ta yi. Ice ni yanzu matan ni almajiri na da ni na fita neman abin da za mu ci, ke kuma ke ma ki tafi gun aiki. Ice to har abadan abada ba za mu zauna ba. Dalili sai dai ki je ki nemi, tunda ke ba ki da godiya, komai na alheri ina zuwa gidan nan. Saboda annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bai ishe ki ba ki ce sai kin je kin yi aikin gwamnati kina aure. To ya kasa je jin daɗi da ita. Kudin cefane izo isaɓi nama mai kyau a ga martabarsa, izaɓi mai kyau a kyauta mar, shi ma nan ta ce ita gaskiya wai sai dai a dinga bata kudin cefane. To ta dai zama suka rabu, shine sanadi Sharif Sanin nan da izo gidansa sai ice ya koma can gunsa. Ice in koma in bar nawa gidan in taho gidanka? Ice ga yarsa nan guda ɗaya ana goyon ta ma. Sharif Sani ice ya koma can, suka rabu. Ta ƙi zama ƙememe wai sai ta yi aikin gwamnati. Shi kuma ice Allah ya kiyaye matar da yake aure ta fita ta yi aiki. To shi ne sai suka rabu. Ga yarinyar nan ma ta zama budurwa, ya kawo min ita, ta dinga faman naci, ita dai ta koma gunta. Har su Sharif Sanin duk sun je, ta dawo. Kuma kun je ne? To ta dawo ta kai ta wani ƙauye ta ajiye, aka ce wai in je in yi ƙara. Ya ce a'a, ni dai ba zan yi shari'a ba, ko ta kisan aure ban taɓa yi ba. Yarinyar nan tunda mahaifinta in mutu na haƙura a ƙyale, kar kowa ya kuma zuwa gunta, ta riƙe yarinya. To yarinyar sanadi kenan take gunta. Kuma a hannuna idan ƙamin ice ga ta nan. Ice mahaifiyata ko rarrafe take yi ma ta riƙe ta. Kwanansa ya ƙare. Ga ta nan ta zama budurwa ma. Alhamdulillahi. To Hajiya, an ce shi ne ɗan auta a gurinki. Yana da yan uwa guda 9. Takwas ne, shi ne na 9. Ya shi 9. Ko an rike sunayen nasu rago yan uwan nasa? Yan uwansa? Na duk sun mutu ma. Kaga ɗaya sunansa Idi na fari na. Na mabi fari Rabi'u. Na kuma ma uku Rabi'u. Aka haifi Hasiya, aka haifi Furera, aka haifi Awwalu, aka haifi Aishatu, aka haifi Furera. Su 9 ne, Umar shi ne na 9. Yanzu ba ko ɗaya ma ai sun tafi gun Allah. Ɗayar ma wata ita ya ta sama shekarar watanninta 4 kenan da rasuwa. In ya kawo min abu ijibga ita ma ya kai mata a kwana a tashi. Yanzu dai a 9 nan ni ba ni da ko ɗaya ma. Don jama'ar sa ba ma, in na ce ma bala a tumbulo, in an bani a mintsine hannu. Sai darajar masu daraja, arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da darajar Umar. Yau shekararsa 9 in babbar sallar nan ta zo 10. Amma ban taɓa abin zirin zare na ƙwandala ba. Duk martabarsa ce take kawo mana gari. A garin nan ma wannan Allah ya sa da rabo ana bani. To tun san da yana ƙarami ya fara waka ko kuma ya abin yake? Lokacin da ya fara yin waƙar makaranta, a lokacin nan bai fara waƙa ba.
makaranta ai ya yanzu ɗansa shekara 12 kenan ike waƙar, amma shi sai da aka kusan yi mara aure ko ya fara yin waƙar. Amma shi yanzu ga ɗan nan shekara 12 fasihun yi, wai a ɗaukarsa ake. To, Hajiya Allah kare lafiya. Ya Gwarzo. Na'am. Ko akwai wani abu da kike ganin zaki iya daɗa faɗa akan Umaru? Ban sani ba, na manta kuma ai ka san ni ga tsufa, ni fa a nan fa ni ban ga sa'ana ba ma, ni fa Allah ne ya yi min kwanaki da yawa waɗanne ma suke muka taso tare fa babu su fa. Aminu kwanan su duk ya ƙare wallahi, ni ɗin ma gani nan dai na yi salatin, na yi kukan, na yi roƙon, to kwanan bai ƙare ba. A'a, to in ban tafi ba yanzu ina da wannan zan taka in je gunsa mai zance da shi, duk an tafi gurin Ubangiji wallahi. To kamar su yan uwan shi sai di Umar din su Asabe kenan. Ma'ana kamar 'ya'yan naki ba da kika haifa wanda duk suka rasu, sun yi rayuwa da shi fada ne ko kuma a'a suna rasuwa ne kafin a haife shi? Shi dai sun rasu kamun a haife, kamun yaran su duk sun ƙare sai guda ɗayan nan wacce ta mutu. Abin nufi dai kamar guda biyu da guda ɗaya rayuwa ke da guda ɗaya idaye sun zama amma ba wanda ban mora a ciki ba, kuma shi bai san su ba, shi dai bai san ko ɗaya ba, sai dai yannan tasu ya sani. Yarsa isa ne da ko abinci isiyo, shinkafa, taliya, abinci dai gashi nan, mai kowanne dai duk abin da ya siyo, tumatir ta shi da kattasha idan ya siyo sai ya kawo min kuma ije ya kai mata Kano, amma ba don ta rasa ba ma. Zumunci ne da shi. Akwai tambayar da baki fahimta ba. To. Sanda Umar yana bayan ki yana yaro. Sanda kina ta harkokin neman kuɗi, ina ɗawainiya da shi duk inda za ni ina hannuna. Mutane da kike roƙon su yi masa addu'a. Kice kina roƙon maki ɗan nan naki addu'a Allah ya masa albarka. Allah ya saka mar da alheri, Allah ka bar min shi. Duk yan uwansa babu, amma wannan gashi mun zo har yanzu, Allah ka bar min shi, Allah ya sa in ga aurensa. Kuma na ga aurensa, na ga 'ya'yansa ga su guda biyu. Allah ya zaki ga aurensu su ma. To, ga mu nan ga Allah shi ne da kayansa wallahi, ga su nan guda biyu. Ɗayan ma shi fasihun da izo kwanaki ya siyo min, aka soya kaza guda ɗaya ƙatuwa aka kawo min, aka ban 5,000. Ki zauna a nan, ni ina nan, shi ina nan, ice ke ce kika haifi babana ko? Na ce ce. Ya ban 5,000 da zai tafi, ya siyo kaza guda ɗaya ƙatuwa aka yanka aka dafo, ya kawo min kuma ruwa da buredi. Wallahi amin, ina nan. Kamar abin da ya shafi irin abin da Allah ya masa, kusan duk lokacin da zaka je makabarta inda yake kwanci zaka tarar da masu ziyara ba sa yankewa. Shin ko kina samun ziyara makwancin shi? Na je dai kashi biyu, na je sau biyu. Ɗaya na tafi da kuɗi ban sani ba, da zan koma na sai fura da nono. Akwai waɗansu ɗakuna ga makabartarsu ga ɗakunan da suka ƙi karɓar kuɗin, suka karɓi dai furar. Ɗaya kuma mun je da mutane da yawa. To shi ne ma har Hafiz yake cewa zai zo ya ɗauke ni ya kai ni in koma na uku. To wahaloli sun yi yawa, bai zo ba, ni kuma ba zan iya fidda gumma yanzu ba. Wallahi sai godiya. Suna zuwa mutanen ƙauyukan nan, garuruwan nan suna zuwa, nan ma suna zuwa suna gaya min su ce sun je. Kuma akwai wani Ibrahim mai zaman makabartar musamman,
shi ma ikan zo ikan gaishe ni a gun ma ike zama. Ina can a Kano ɗin. Allah ya masa rahama. Amin, a gode. Allah yi muku albarka, Allah ya sa a gama lafiya a wani da alheri. Dan a kyale ki haka, na san dai ba wani abu da zaki kara, hakan yayi ko? Eh, Ko kina da abin da zaki kara? A'a, sai girmansa kuma da ika ƙarfi ba abun da zan ce kamar zai yawo da ni ice duk inda zan je majalisi aka gayyace ni. Kamun in je an yanka rago. Idan aka gyara naman nan muka zo muna ci. Ina cikin ci in na ɗauke hannu sai su dinga kai dai da so cin abu sai ka ɗauke hannu. To wallahi ke nake tunawa. Ni can ina ci ke kuma nan. To shine duk sanda zai taho sai ya je hayin gada ya siyo nama. Ko kaji ko kuma nama a takarda za a kawo ta jirƙo. An yanko shi daga can. Wani sa'ilin ma shi yake wankewa. Ya ɗora tukunya a ɓararraka shi ga manja na miya ga kuma man farin mai na suyan nama. Sai kar ku dinga cin abu ba nama, in ba nama bayya daɗi abinci. Ya riƙe ni sosai tsakani ga Allah. In na ce in sai irasa inda zai sa kansa. Ciwon ma da ike yi ta ice don Allah kar ku faɗa. Barazana idan ta ji ina ciwon nan ba za ta ci ba za ta sha ba. Do Allah, do annabi kada ku faɗa mata. Sai ranar Laraba aka zo aka buga min ƙofa ta windo. Na taso ina salati har na buge da nan. Na kasa buɗe ƙofa jiki ina rawa da Safiyanu da Masubahu na tudun mahauta. Da Masan da muka samu ki waya kike magana ba. du da kai ko? Wanda ake cewa kina cewa ai muna zuwa ta kika ce ya mutu ne? Na tantanga na tafi cikin danduna zan hwaɗa a nan. Na ce ko ya mutu ne kuka ce ina nan. Da kyan na buɗe ƙofa jiki ina rawa kamar madari na buɗe. Na shigo aka ba shi waya. Ice kin kai da magana ta? Na ce Umaru sannu. Sannu Umaru kana ta cuta Umaru ba na kusa. Da na ce kar a gaya miki. Ba za ki ci ba ba za ki sha ba. A ranar Laraba ashe a wannan dare in gari waye Alhamis kwanan sai ƙare. Kayuwa ne zaguna biyu isiyo da tinkiya na ɗauko bokiti na zuba muka tafi. Sai mijin jikata izo ice to ku shirya a hankali. Ta yi wanka aka je aka gaya wani yaro nan ya Abba Fata. Kuwa Abba Fata muka tafi. Sannan ma yana gidan Sharif Sani an kai shi dai da rai amma duk maganganu ya yi. Ana haɗo kuɗi za su tafi ƙasar waje ice ina za ku ne suka ce za mu kai ka ƙasar waje. Ice me za a yi ai zance ya ƙare ga ni fa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma na ce daman duk ran da zan tafi gun Allah izo guna gashi ya zo ku ne ba ku gan shi ba. Ba asibitin da za a je ya yi kenan ice ai maza a kira Sidi maza a kira baba. Kamin izo ko ya yi magana 2 ko 3 kwanan ya ƙare. Mu kuma muka iso da kare shi ne. Na ce da Balaraban ɗan gidan Alhaji Musa na ce mai isa ka kawo mu kasuwa ne. Sai ice nan fa ba kasuwa ba ne gidan Sharif Sani ne. Yan jana'ida. Na je nake ta faman addu'a nake ta addu'a na je ina bubbuɗe har fa da kamar zan kunce ma na kamo ɗauri. Sai ice ba za ki iya ba mutanen Kaulaha in kika kunce ba za ki iya gyara ba ki yi haƙuri. Tukunna na haƙura na ce to kenan na yi ta addu'a dai na iya inda na sani na haƙura. Wannan addu'o'in za ki iya tuna su abin da kika faɗa a lokacin tunda ai mun ji uwa da larabci kika dinga yi. To ni mai nisan ina yi ne ma ni.
mutuwar yaron nan ba garin da zai waye wani sa'ilin sai ne kuka saboda shi kenan ya samu lada na haihuwan nan 9 shi Allah ya sa ya girmar da shi kamar zai sa na a wuya yawo da ni kukan san kun ga daɗin da ike bani to ya za a yi an riga mu gidan gaskiya ita kuma wannan ɗin in ya kawo min ita fi ya kai mata to ita ma gashi kwanan ya ƙare to Allah ya muku albarka. Allah ya baba ta ji